ko wata mata ita ma muka haɗa a daidaita da ta wuce ce Hansatu kin ga kuwa ganin abubuwan da ya faru da ke da na yi niyya mijina da suke muna ta rigima da naga kin da kina bin malam Musa kina neman biko da rike sai na ce na fasa kan nima wannan jarabawa ta faru da ni sai ta to ya na ganki kuma da ɗanyen jego sai ta ce min wallahi hakuran da ne na zauna ne Allah ya azurta ni da wannan na samu da. Ni dai sunana Hajjama Hassan. An haife ni ne a garin Kano, unguwa 3. Na yi firamare na unguwa 3, na yi sakandare a Kofar Nasarawa, sai mu ɗan kwasa-kwasai wanda ba a rasa ba. Na shiga harkar fim ne bayan na yi aure na fito, ko in ce kan na yi nake bibiyar su. To kuma sai Allah ya nufa ni aure. To abu na kaddara bayan na fito da gidan mijina sai na fara harkar wasan daɓe irin na ƙungiyoyi da ake yi din nan wanda zaka je kai star drama. Ina star drama na zo na fara aiki a CTV, shi ma kamar dai wasan daɓen ne. Na ɗan yi samu 'yan shekara 2 ne haka ko 3, to sai na fara tsandama kuma a cikin harkar kayan. Amma ni lokacin na zo harkar fim na zo ne a matsayin producer. Ina so ne producer na harkar fim, ni ma in rika yin fim ɗina ina fitarwa. Sai na ga abun fa ba haka bane ba. To daga baya sai Allah ya nufa na zama jaruma ne ma. Gaskiya ba wanda ya kai ni harkar fim. Ni dai na ga ana yi yana ban sha'awa. Sai na ɗauko labari na zauna ne ta ɗan rubuce-rubuce na kafa da kafa na kai zuwat akan zan fara harkar. To da na ga fa abin fa da wahala fa ba zan iya ba, sai na haƙura dan labarin da na kai. Daga baya kawai sai na tsanci labarin an yi kuma ni na kai labarin. Kamar a ce an min kanta wayan labari kenan, ko an ɗauke labari a riga an yi shi. Sai in ce to bari in je na koya ni ma sai in fara. Sai na shiga ƙungiya, wata ƙungiya da ake kira Janzaki. Ina Janzaki na tafi a Mai Nagge. Daga Mai Nagge na tafi wata ƙungiya na manta sunanta saboda abin ya kwana 2. Ina nan na zo na fara ƙungiya ARA, zama shugaban mata. Daga nan aka mai da sunan ƙungiyar Gwanja Global na Sa'idu Isa Gwanja. Daga nan ya dawo G Promotion, ƙungiya ɗaya ce. Daga ARA ya koma Gwanja Global, daga Gwanja Global ya koma G Promotion. Bayan nan na sake wata ƙungiya Mujaddadi Film Production. Daga nan dai abubuwa dai da yawa. Na taɓa yin waƙa amma ta siyasa. Da na fara harkar fim saboda baka san ta ina Allah zai kawo nasarar ba. Na yi waƙa siyasa, na yi ɗan 'yan wake-wake na dai kamo nan kamo can kafin Allah Ubangiji ya kai mutum ya tsaya da ƙafarsa. Akwai wani fim da aka yi Macijiya a Rahus, ya samu mun yi rawa amma kamar background ne haka. To ba background da kowa na da baiti, amma ba wani waka ban da ya fita fufula wanda kowa za a ce ya sani. Fim din dai sananne ne amma wakar ba irin waka ce wanda ta fita sosai kowa ya santa ba. Fim ɗina na farko kai babban magana ɗan wake ya ga ta bani. To ni yanzu a yi ya za a yi na tuna abu kusan shekara 10. Ni dai na san ayyuban burafune dai ga su nan abin da dama, amma dai fim dai sentimental guda ɗaya fitacce shine wani ɗan azan baba ya sa ni wani fim Auren Jari. Alƙalla dai zai kai yanzu shekara 17 haka ko 18. Shi ma ba wai ja ne ba, irin a baka sun 2 sun 3 ɗin nan ne lokacin kana sabon yankan rake. Shirin daɗin kowa akwai wani yaro muna acting da shi, mun je wani fim na Alhaji Musa ake ce masa ne ko Alhaji Musa. Muna acting to faɗa ne
sai muka yi ya fito a ɗana sai nake ta bala'i. Ashe shi wannan abin da nake masa yana ta lura da ni. Bayan kwana biyu sai je gaya wa ɗan uwansa tufa ke nake ce akwai wata jaruma gashi. Ba ɗan daɗe ba sai na ji kira daga arewa aka ce in zo in karɓi script. Ni ce Hajja Mama, na ce lokacin muna Gwanja Global na Sa'idu Isa Gwanja, wan Ado Gwanja kenan. Lokacin muna can muna rahazal, saboda muna rahazal da yamma misalin karfe 4 ranar Lahadi, Asabar da ranar Juma'a. To lokacin ina can aka ce in zo in karɓi script din. Sai na ce to ina wajen taro, ina tashi zan biyo. Sai wani abokin aiki na sai ya ce ya san ni sai an so min script din. To nan ne dai sun yin daɗin kowa na. A'a, ni mijina yaro ne wallahi, matashi na aura. Yadda nake ganin kaina ko a inda nake so in tsinci kaina, gidan mijina in je na zauna na yi ibada na raya sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi nake so zama karshe na. Gaskiya an sha, ba masu huɗu ba masu biyu ba, kuma tambayar da aka min ya zama abin alfahari. Akwai wani mutum na je cikin zan sai abu sai ya zo ya wuce ni, sai ya kuma dawowa sai ya wuce, ya kasa yi min magana saboda yana tunanin ko ina da zafin rai, sai ya kasa yi min magana ya wuce ya kuma dawowa, kai sai dai ya daure sai ya tsaya. Sai ce cin sannu, na ce yawa ya gida, sai ce kina burge ni, sai in ce Allah sarki, har ya wuce sai sake zuwa sai ya ciro 'yan 500 da yawa, sai ce min gashi kaga dama ce nake so ya min magana. Sai na ce to nagode haki ballan bawai ki zamu rage sai an ce ba matsala. To bayan kwana biyu da muka saba, dan Nijar ne da ya zo Kano sai yake ce min da yayi niyya zai saki matarsa ba sa shiri, amma da ya ga Malam Musa ya saka na dawo ina bin sa ina kuka, sannan shi kuma ɗabi'una ba su masa ba, yana bin matarsa yana so ya dawo da ita. Sai ce shi ma fakar haka ya faru da shi, ɗayan biyu, ko abin da ya faru da ni ko kuma abin da ya faru da Malam Musa. Ya ce kai da haka ya fasa. To kaga wannan abin na alfahari da hakan, tunda kaga wani abu ya faru na hani ba tare da ka sani ba, kaga mutum sai ya ce alhamdulillah. Tambaya da ake min ni masifaffiya ce? Wani sin ne da muke da Malam Musa, ina da ciki, yana janyo katifa yana cewa in fita, ina ba zan fita ba. To akwai wani duka da ya kamun da bulala, idan ba dan na kasance mai zafin nama ba gaskiya da ya zane ni, saboda na ji jiki. Duk wanda na yi babu wanda ba na so, kowanne ina son shi. Amma akwai wani fim da ake haska a yanzu haka, Lulu da Andalu, gaskiya ina son fim din nan, kuma na sha wahala a fim din. Rai kuwa da gaske, sana'ar da nake yi a baya ina yan mitsitsiya, ita ta sa ni zuwa da rubuta script idan na nemi kuɗi a masana'antar, ba zama jaruma ba. Bayan sanani yar kayan nayi nema, yanzu sai kace min kana son kayan ɗakin nan gaba ɗaya, su saɗin kujeru da sauransu, ba ni da ko zan siya. Zan iya zuwa gunda nake harka da su nake siyan kaya, in karɓo kayan in kawo ma, ka biya ni kuɗi na, in je in basu, su masu ɗan bani riba na, kaga nayi kayan nayi kenan. Kyamara.